Okay. Wai da me zamu ji? Faɗantawa ko kudifa? Faɗan talabere ko talauci? Maraɗi ana fama cikin ƙasa, kun ce kun ba matasa aiki na yi. Mun gaji, kun ba su aiki suke ta fama lafiya. Mun gaji. A haka kuke ta tamaka cikin ƙasa kuna da aiki. Mun gaji. Ka koma cikin ƙasa mu Nijar, talauci ake fama ko ina edor. Mun gaji. Munafunci shine ake cikin ƙasa, ƙarya da munafunci ake ƙasa. Mun gaji. Europe ana mama kuɗin goro, mai aiki ana mashi power. Lastemi kullum muke fama. Mun gaji, mu ba kaji ba an samu keji, mu ba bayi ba an samu yari. Ka koma kurkuku barayin kaji ne, ka koma kurkuku barayin zabe ne. Mun gaji. Allah ka ba mu ba su. Kullum mu ne muke fama bakin titi, su ko suna banki suna ta fama, fada muke da juna babu tsari, abokai zama na amana babu, iyaye da yara babu tarbiya, zinace sace shan giya kwaya shine muke kullum cikin gari. Yaya za a yi mu samu ci gaba? Mun gaji. Da fito TV su ce suna da aiki, mu fito labi muna ta bauta. Allahu ka ba mu ba su. Allah kana gani matasa mu ba su da aiki, ka taimake mu ƙasar mu Nijar, sai mun taimake kanmu, Allah zai taimake mu matasa mu kama jikin mu. Mun gaji. Lokacin siyasa mun gaji. Faɗan siyasa mun gaji.